malam yace wa an abi hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini hatta yuqda an rawahu ahmad wa tirmidhi wa hasana malai ce an karbo daga abu huraira Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce nafsul mu'min rayuwar mumini mu'allaqatun bidaini wato tana nan rataye da bashin shi in ya rasu kenan hatta yuqda an har sai an biya mai bashin sa rawahu ahmad wa tirmidhi wa hasana imamu ahmad ya ruwaito shi da imamu tirmidhi wa hassanahu kuma shi tirmidhi ya hassana shi ya ce hadisin mai kyawu ne ma'ana cewa rayuwar mumini tana nan rataye da bashinsa har sai an biya ma'anar shi in mutum ya rasu ana bi ne bashi zai zamo rataye kange daga ni'ima wadda ya cincinta ya haɗu da ita a kabarin shi baya haɗuwa da ita sai an biya mai bashi ne sannan zai haɗu da ita bai samun walwala cikin kabari ne sai radda an ka biya bashin nan sannan zai samu walwala cikin kabarin shi ba a biya bashi ba to yana nan rataye da wannan bashin nashi yana nan zaman gidan yarin barzau in an biya sannan ya yi firi ya rinka haɗuwa da ni'ima ta kabari wadda ya cincinta ya haɗu da ita shine ya cewa mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda an har sai an biya mai wannan bashin nashi Allah ya sauwaka ya tsare a hadisin gashi malam bayan ya gaya mana marwayatansa sai ya ce to kuma shi Imam Tirmidhi ya hassana hadisin ya ce hadisin mai kyawu ne abin da ya faɗa haka ne shi ma Imam Shawkani ya faɗa ya ce dukkanin rijal mazajen madogara hadisin dukkaninsu ya ce siqatun amintattu ne banda malam Umar dan Abi Salma bin Abdurrahman fa huwa suduqun amma yukhti'u banda wanda yace shi kan wannan suduqun ne ya ma wuce zama thiqa suduqun ne illa matsalar da kawai ake samu gare shi yukhti'u yakan yi kuskure yana samun matsala a lokaci abubuwan da ya hardace wannan sai ya sa wannan cikin wannan wannan ya shiga cikin wannan yana samun wannan yakan yi kuskure wani lokaci wannan ya hana a ce hadisi ya zama sahihi sai zama hasan dan ba shi ba tunda dukkanin rijal din mazajen siqat ne da sai a ce hadisi sahihun ne amma wannan da yake saduqun ne amma yukhti'u yakan yi kuskure to kare zamana kuskure ya shiga ciki malamai sai suka kiyaye suka bar shi da matsayi na cewa hadisi hasanun ne mai kyawu ne to illa dai an samu nan Imam Zuhri ya yi mishi mutaba'a daga Abu Salma a riwayar abin nan Ibn Hibban a cikin ingantaccen littafinsa sannan Imam Hakim shi ya inganta shi a littafinsa kuma Imam Zahabi ya ce yadda Imam Hakim ya ce hadisi sahihi ne to haka nan sahihi ne kamar yadda Ibn Hibban ya inganta haka ma Abu Awana shi ma ya inganta Abu Awana Abu Nu'aym ya inganta kaga an samu malamai uku da sun ce hadisi sahihun sannan an samu su kuma sun ce hasan kenan malamai sun kasu kashe biyu dangane da daraja hadisi wasu su ce sahihun wasu su ce hasan ko da hasanun dai ya tsaya hadisi ya fita lafiyayye ne ana aiki da shi Allah madaukakin sarki ya samu dace kamar da wannan sananne ne ga kowa duk musulmi ya sani yana bin wani bashi akwai matsala yasa ake kokarin mutum ya rasu ana bi ne bashi to abin farko da ake fara yi a biya mai bashin shi in so a samu ma kar ku kira mutane a zo a kai naku kabari sai an dibi abin da rubuta diyari ne ko wasiya ce ko abokan mu'amala shi kasuwanci ko aikin gwamnati ko noma ko kiyo tambaye su masu bin bashi kai tsaye a tambaya a biya su sannan a gaici mutane a zo a yi batun kai shi kabari in wannan ta samu shi ake su kada ma a sa shi kabari sai an biya bashi zaka ba faɗa muku ku dai family ko ka san bawa ne ka za a shafe shi a yi komi a haɗa shi hannuwa ne da komi a haɗe a jikin shi saboda kada ya zo ya bushe haka nan kuma abin ya zama yadda ya zama
maganin wannan ma ana iya wana gaɓoɓi ne da hannuwan da ƙafafu kowane an kai irin so 7 ko 9 haka kowane an kai haka nan shi da kai ne yake na a ɗago ya ɗago a sake mai su kwanta a sake mai da shi ma haka nan sai a aje to duk sadda an ka zo duk sadda an ka so a juya bai wannan kangarewa abubuwa ne tunda mutanen ma ba ruwan su da kai kawai suke kowa shiga shiru yake yi ba shanu da an rasu kawai shi ga wasu ce don haka shi zai yi abin da ake yi ya ake haka sai matsala ta ɓaci sannan ce to a kira malam wani don ka ga haka na wani ya zo ta kwalkwala ku da an kira ka rike hannu ka kawai ka ce a'a abin ya riga ɓaci wanda ya ɓanna ya zo ya gyara kawai kar a sa ka kai ta fama da abu a ɗauki kai ne kai ɓannar don haka ake yi to mutane za su shiga taitayin su Allah ya tsare mu to kaga sakon hadisi hilin wuri yake hadisi yana nuna muna abin nan tsananin illar bashi hadisi yana nuna muna wato matsananciyar illa ta bashi ko illar da bashi yake da illa ta ƙarshe bashi fa wanga mai dalili ake magana bashi mai dalili ka ci bashi mai dalili ba bashin ganganci ba na wauta ba na ɓanna ba malam ko wurin jihadi kan mutu ba ka haɗuwa da ni'ima kabarin ka wallahi sai an biya shi kakkat dai ko wurin jihadi kai mutuwar shahada wallahi ko an saka kabari ba ka haɗuwa da ni'ima kabari sai da aka biya bashin ka to kaga mu mutane shi wani in kana bashi duk plaza ka bashi zai kwashi a wani yake ya samu banza wani ma an ce ba ka bi Allah a ce shikenan in mun je za a biya wani son yake maka ce mai an ta biya saboda bai san da za a je ba duniya ya fahimta shi bai son abinda ma ke nuni da mutuwa ba balle lahirar balle kana ce to shikenan in mun hadu zan biya kun hadu za ka biya Allah ya tsare mu to wannan shine sakon hadisin mu wato illa ta bashi abu na biyu da hadisi ke karantar da mu wanda shine babban abin shine idan mutum ya rasu a yi gaugawa a biya mai bashin shi da mutum ya rasu a yi gaugawa a biya mai bashi ne kamar yadda na faɗa ɗansu in zai yiwu ka a kai shi kabari sai an biya in an gaggyara ayi wannan abin da kuka ji na faɗa ana yin magaɓoɓi da komai yadda da an zo kuma ko kwana ya yi da an zo duk yadda an kai da gaba kaza ta yi kamar yanzu ya rasu in kuma za a yi mai wanka a yi komi a yi likkafani da komi sai a ashi ba a gaya ma mutane don kar su zo su taru za a yi sallah kuna ce wajen biyan bashi awa 1 awa 2 awa 3 an shirya likkafani komi a yi mai sai a aji sai a yi kokari ko ana nan ana shirya shi ana wanka ana kaza sauran yan uwa da abokan arziki suna can wajen biyan bashi an raba hannu ce to ku suwa ne ku yi haka ku je wajen suwa ne don yana hulɗa da suwa ne da suwa ne suwa ne sai a raba ko da za a je a dawo an satilin komi an shirya to daga nan sai ga mutane a ce bawa ne za a yi mai sallah lokaci kaza haka ake yi ba da mutanen mu kai ba da mutum yaro sai a yi sori a faɗa ma mutane a zo garkar gida a yi zaune duk da ruwan da za a yi mai wanka ba a haɗa ba kaga dole wanda ya zo ya gaji ya tafiya ta yi ba a yi mutane sun waye addini sai an gyara mamaci na dole nan nashi dangi ne da yan uwa ne na addini da wanda aka san malami ne ko ɗalibin ilimin da ya san yadda ake so ake zowa kusa ai duk abin da ake a shirya shi to ya zan tsafe ba mai takura muna sai a ga mutane to za a yi sallah lokaci kaza don haka ko ake jira ma masu gasu suna nan zaune jiran suke sai an haɗu da suwa ne a to yanzu ga irin wanda ya kamata ya zo zan sallar babanmu sun zo lalle sun kai mutum 40 wanda muna ganin lahiya da ba su shirka da Allah wa'annan to za mu yi da baba ya yi sallah saboda Allah zai ba da ceton shi to haka ake yi in wannan bata samu ba da an kai shi an rufe an yi mai addu'o'in da aka yi mai na roƙon Allah ya bashi ya bashi ya hore mai bada amsa tambayoyin shi da an dawo ba batun zama bane a yadda shin fiɗu ba za a ɗauko kanofi ko kaza a je wajen biyan bashi shi ake a je a biya mai bashi wannan kenan ɗayan biyu wanda an kai yayi duk yadda an kai saurin biyan bashi yadda mutum zai samu sakatawa da walawa kabari yadda an kai jinkirin biyan bashi yadda zai zamo wane dunkule a kabarin shi yana nan sel takwan yana jiran abin da za a yi sannan da baya ya san matsayi ne yana nan bayan kanta na ce sel yana bayan kanta Allah ya tsare mu ya sauwaka to kaga cikin wannan sai ya nuna maka kai dan adam
kar ka buɗe gaba kai ta cin bashi randomly kakkai, ka rinka cin bashi mai dalili. Abinci, magani, wurin zama, kuɗin ruwa, kuɗin makaranta addinin yaranka. Kai ta batun cin bashi kuɗin bokon yaranka, ba wanda saka kai yaranka private school. Ya ce ni kai boko ma waye waje ta shala, ba waje ta boko. Dole ne sai mutum ya boko ne. Mu a musulunci ba boko ilimi ba. Mutum ko profesa ne in bai san addini ba, bai san Allah ba da nabi da dalilai, jahili ne. Ana bida za a samu igiya wuya da hannu da kafu a kan shi. A musulunci jahili ne. Amma addinin musulunci in ka san Allah da addini da annabi da hujjoji dalilai, ko baka iya rubuta A zuwa Z ba, baka iya karanta, baka iya rubuta 1 to 10 baka iya karantawa, a wurin addinin musulunci wurin Allah kai mai ilimi ba jahili kake. To kakka kuskura bokon ɗiyanka wai private school suke wai bashi na kanka wai miliyan 5 ka mutu da bashi miliyan 5 kuma yaran kanun kafirai suke karatu. Babban abin takaici kuma kenan. Ba su haka ke saura a sa a church, saura a sai makaman da radda ta faru su babbalce ku su kara gaba kawai tunda ba ku san da kanku ke ciwo. To irin wannan duk ba ya ciki kawai. Babu kaza yaron kai je karatu makarantar gwamnati, wannan halitta ce. Ka tambayi malam boko su gaya ma halitta ce. Ko Cambridge University ka kai ɗanka, in dai ba halittar kokari ba zai dawo wanda ya kare nan zai fi shi kokari. Halitta ce, halitta ce. Wani zuciya ta garo take kwakwalwa jiran ɗaya take a bata sako, dan bata za ta rike kuma za ta ba da shi sadda an ka nema. Wani ba haka an kai shi ba, duk inda ka kai shi kwando ne, ana zubawa yadda ake sawa haka abin ke fita. To iyaye ba ruwansu, ba mai lura da wannan, kawai kowa turanci lissafi, kowa ya ruɗe. Wani gidan ma saboda bokon suke karewa, wani gidan saboda bokon ne uba ke talaucewa. Waye ce malam sai yayi wannan? To kaka ce nan bashi, shi ba bashi bane da kake zawa ka abin ga. Kai abinci malam, tufafi, magani, kuɗin makaranta addinin ɗiyanka, kuɗin ruwa. Ga ce ana bin ka bashin ne miliyan kaza. Wuta musabbin rayuwa ne. Amma ruwa dan adam bai rayuwa sai da ruwa. Su kan duk inda aka cin bashi ka je ka ciwo ka sha, ku yi wanka, ku yi tsalki, ku ta ibada kawai. Haka yake, yan ji lita nawa ka amsa na ruwa baka da matsala. A sha ne fashin. Shiriri ta kenan. Allah ya sawaka. To irin wannan kar ka tsaya ka banna ma kanka lokaci. Kai ta canzan karhi yana yayin model kaza, mota model kaza fito. Taka da wannan dan sigilan ne kawai an ka canza ma. In baka sabin da kake ba, su ma turawan ba su wannan dambala da kake yi. Taka da wannan ɗan hitullu ɗaya ne na wuta, hitullu ɗaya ne na gaba ɗaya an ka canza. Ce model kaza ce da miliyan kaza sai ka je ka sai da naka, taka a haha ka ciyo bashi kuma ka samu mota kwana biyu ka mutu. Haba mana. Mashin ɗin ka lafiya lau haka ɗai roba don da wani roba ya to don me? Wanda ke da roba ko Honda garan babu rana da roba sai in matsala ya samu yanzu an yi duk wahala da ya kai bai kai ni inda nika so, sannan kullum kuɗi na yake ci. Daga wannan shi ke saka sai da mashin kai kokarin kuma ka cika wasu kuɗi kau kana da hali ka sayo. Amma haka dai ana yi naka lafiya lau ka je ka kai ka sai suwa banza da yafi, ka ɗauki wasu kuɗi na banza ka nakasa banza da yafi ko ka ciyo bashi shekara guda da sayan mashin ka mutu. Bai yi ba. To mu kiyaye mu kula da waɗannan abubuwan, mutum ya rinka lura. Ba a zuwa haka dai wai ana yayin zamani yanzu rufin kaza ake yayi, huskar gida kaza ake yayi, ka ruguje naka je ka ciwo bashi a zo a gyara ma front elevation naka. Allah ka hauka ce ya dame ka da yayin gina kai. Yana cikin alamomin tashin kiyama sa ma ƙasa kuɗi da kaga ana yi yanzu. Wani fensin na gida ne kawai, jari ne na wurin dangi ne dozin guda. Inda fulawa wani ɗaya take gaban gida ne, jari ne na talakawa ne, abinda makwabta ne dozin guda. To me yake da wannan? Ba a yin wannan. Kawai da ya gida yanzu kun ƙara yawa, ɗakunan da a ciki ba su ɗauka. Sai kowa an haɗe da uwa da ɗaya da kaza, to wannan sai a samu wani ɗaki a ƙara. Mun karewa yanzu gidan bai mu na daman nayi tsari sama, shikenan sai mu aza sama, sai mu yi sama a bai yan kananan ƙasa su da iyayensu ba su hawa sama kar su faɗo, baki da hanci ya fashe.
to haka ake lallura ke sa ana yin wannan, amma ba a yin haka ɗaya gidanka lafiya lau yana ɗauka ku kayi gini ka kayi komai a ce yanzu ai wanga rufin an ƙare da shi duk a ɓaɓɓalle ɗaya zuwa ɗauke su kuɗi a sa ƙarshe da bashin miliyan 6 kai sabon rufin don me shekara guda ka mutu shekara 3 ka mutu kaga ka an samu matsala. Duk irin waɗannan abubuwa ba mu lura da su, kowa abin da ya dame kawai yake wani kawai shi duk shekara sai ya ma gida ne fenti sai ya ci furnishing sai ya sake furnishing gida ne shi kenan, kuma in ka bincika furnishing din nan kashe 2 bisa 3 ba shi ba ce kai malam kujeri na lafiya luto na mi ba ruwa na da kushin na yari da mini da kujerin yayi na shigo na da inda zan zauna ni da iyali na sai yan bakin da na yi zan dan zauna in kalli sunna tv na ko in kalli manara ko afirka ko wisal hausa ko menene in nazarin da nika in yi kaza baki su zauna don me ya dame ne wai an yi wai kujeri ga irin da ake yaya miliyan kaza kaza da sauransu ka kwashi naka kawai ka je ka kai a sai banza kuma ka sake cika wasu kai sada ce an biyo ka bashi 2% wata 6 ka mutu ka gani duk wa'annan babu sai mi malam shigo shi gifar ka tabarma nan kowa ya zauna in akwai hilalan gincirawa ga suna gincira babu kowa ya zauna ga tabarma nan haramun Allah ya tsare mu to bashi illa gare shi malam a farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum ya mutu annabi zai tambaya in an kira shi mai sallah ana bi ne bashi ya bar abin da zai biya bashi ne an ce zai mai sallah in mutum bai bar abin da ka baya sai annabi ya ce ta ku yi magawa ku sallah shi bai yi sallah ba don kuma saboda ya jama mutane kunni su daina cin bashin da bai kamata ba su daina cin bashin da ya fi karfin su kuma yanzu bashin hannun haramu ake ci har da ruwa bashi da ruwa ake ci ka matsala ba kuma kalle bashi da ruwan nan kawai son yake wai ya ƙara mota ta biyu don shi zai ci bashi da ruwa son ya kai canza fuskar gida ne kawai dan shi ce ciwo ba shi da ruwa abinda Allah ya ce masu mu'amala da riba su shirya shi da su akwai yaki su dai ne matsala biyu duniya Allah ce yana da yaki masu wannan da masu kiyayya da mutanen addini haka kawai saboda wani addini yake yana bin ka'ida shari'a da kake kiyayya da shi wa'anda kaf duniya su ne laifi mu al'umma nabi da Allah ce a gaya ma masu yin haka nan Allah akwai yaki tsakanin ne da su shirya mi an matsala kare misa ka saka wanda guda da wani da an bincika matsala addini ce kawai shi ne kawai matsala shi yana bin ka'ida saboda musulmi ne kuma musulunci yake yi a shago ne ko a ofis ko a gona ko a wurin siyasa ko kaza ko a gida makwabtaka da kai akai ne ko in ka samu matsala kake ki ne ka samu matsala ka shirya Allah ce a faɗa ma akwai yaki tsakanin ka da shi kada mai mu'amala da riba mu kula da waɗannan abubuwan Allah maɗaukin sarki ya tsare mu wannan shine abin da hadisi yake karantar da mu illar wannan sadda do aka biya bashin to shikenan idan mutumin kirki ne zai ci gaba da da walwalar shi cikin kabari bayan an biya bashi din Allah ya sauwaka ya tsare mu a Jibril alaihi salatu wassalam wani lokaci ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai dukkanin al'ummarka ma'ana musulmai ummatul ijaba wanda duk ya rasu da musulunci a kai nai to zai shiga aljanna annabi ya lisafo wasu laifuka ya ce ko da yayi kaza ko yayi kaza ko yayi kaza ce ko da yayi kaza yayi kaza ya kaza in dai mutum ya rasu da musulunci akan shi zai samu aljanna kaga ɗayan biyu ko direct entry ko kuma bayan an tsalkake mutum ai shi ne na kyale wani ya ji shi zai ce ok to yayi in ya ji wa in saraka wa in ka ce ok to san da aka to shi ke bari duk makwabta ya yayi su ba abin da shi ba a sake ne wani shassa na shi yana ya faɗi wasu laifuka ce kaza ce hawa da su bayan jibrila sai ya dawo ya ce illar daina ya ce ban da bashi ya ce illar daina ban da bashi shi kan duk musulmin da kuskure mutu da bashi a kai nai to ba zai samu ni'ima aljanna ba sai fa an biya bashin nan
Allah ya datar da mu Allah ya tsare mu to in mutum zai ci bashi ya ci mai dalili kuma kakkai ta nuku kai ta wai baka son a gane mai baka bashi ma ce a rubuta kai ta jin to isan rubuta to a bashi taimaka maka ne in ya so ka mutu ya ce ma magada an biya sun ka ce ina yake ce to ni da shi ne ai baban ku amintacce yana ne cewa mu ba mu biya ga wanda muka gani rubuce shi ake kaci a rubuta in ma can ba a rubuta ba kai in ka zo ka rubuta abinka diyarinka ka rubuta abinka shi ake yi takardar ka ta wasiya ko fayil ɗinka da takardun wasiya suke ba su suka ma wanda kake bi bashi suna na wanda ke bin ka bashi suna samu amintacce cikin danginka ka gaya musu imma ɗiya imma mata imma yanne imma kanne imma sarkunnai imma makwabta imma ƴan uwanka na addini da kake da aminci gaya musu ga kaza ga kaza ga kaza musamman kana cikin rashin lafiya kaga abu ya gagara do ana wannan saboda kana rasuwa ana sane da kaza sai a biya wannan shi ne Allah madaukin sarki ya tsare mu ko madaukin sarki ya sawaka Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da zo a ingantaccen hadisin Imam Ahmad dan Hanbal hadisi na 19616 a musnadu na Imam Ahmad abin nan hadisin Samura Allah ya kare da shi wata rana yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna yace inna sahibakum muhtabasun ala babil janna fi dainin alaihi yace mutumin kufa yana nan an rike shi a kofar aljanna a hana shi shiga saboda bashin da an bisa kai ne sai an biya sannan zai shiga in ba a biya ba zai tabbata hakan ba ya shiga aljanna suna nan ire-iren su da dama babu abin nan to muku kaga wanga zamanin ba wani abin a to a gani bane mata aure ma ka ji bashin da bisa kanta sai ka ji so kai ta mamaki to me cishe ta ake yi me ya kawo haka yaro saurayi fa gidansu yaka zuwa ya ci ya sha ya yi komai daidai da man mashin sa mai ake yi da an ce ana bi ne wai kwata miliyan bashi to me yake yi da su saboda mutane ba su san abin da ake yi ka gani Allah ya tsare mu wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala